I want to thank the governor of Kebbi State for his unwavering commitment to the rice value chain and indeed agriculture as a whole. He has become a true ambassador for rural economic development. We can work together to develop an implementable program that will bring down the price of Nigerian rice to the consumers. Tunda an ruwan farko sai ku zo mun je gona. Sai mun gani Bagudu za mu fara fadama. Ko mun na ƙara zafar ka ba za na zafu gona ba. Zazzabi rabukan ne mutane Ake ku za ku bada Gani ne Sadiq Zazzabi rabukan ne mutane Kar ka bar ni da kaina ya ilahi bannane Ake ku za ku bada Rabbana kana mun tai in yi ba da zoro ba Ya mu mun amince ba za mu kara zabe ba Ka yi mun gani ba mu za mu kara ba Wanda duk ya rabe shi na gaba ya kuka ba Sansani nake so ka daɗa gare ni dai dan ma Alihi sahabai ya rabu bai cire wani ba Rabbuna da shehun nai san su ban yi wasa ba sakaina ake cihe mara babu wanda bai ga na jihar Hausa ya bam bam ba Kogo kui dora Ati kuza kubada Gati kubabudi ya keje haratu dinzira Tunda monsani idasa kaina keje himara Ati kuza kubada Babu wanda baiga na jahara mutai bambamba Tinda haru wangbaru kote kuzo mje muna Kayi mangani babu duzamu kana bada Yanzu ta daukaka ko a bangaren noma Shugaban kasa baba Buhari kai ya bagirma Yanzu na ga gwamnoni na ta kwaikwaya suma Shi yasa nace Bagudu kar ka dauke ta barma Hasadar su kara amma kamar ta ba suke suma Babu wanda bai gane gaskiya da ƙarya ba Ya ku mun amince ba za mu kara zabe ba Kayi mun gani Bagudu za mu kara bada
kusa a kusa ba mun yi godiya ke bu ba za mu kara zage ba kai ka bunka sano ma duka san mu ba wani ba yanzu ke fice ta daya gashi mu ake doba na sani adan tafiya wai wai idan doba ana batun tushen arziki mu ce noma tun da ruwan farko sai ku zo mu je gona kai mun gani Bagudu za mu kara ba dama kuma na kara za mu ga bana da mu malo ba ko da mai sani za mu mu ba mu gure are ya fi a Abutan tamara mine tattare zurfi ake ku da garda ma zaki ka fita mu sa karfi shi kana maza dona azo a funta mai karfi wanda zai iya ba gudu banga yayi wasa ba ya kuma mun ce wanda mu kana zabe ba ayi mun gani ba gudu za mu kara ba da akwai idan kallo za mu gane mai rauni akwai idan kallo za mu gane mai rauni ke bububu wa banza ya kike ta dudani ke bububu wa banza ya kike ta dudani in ka so su za mu ci kare in ci mai bauni kace na ce ba gudu na ga ya fu ba wani ba tun da ruwan farko sai ku zo mu je gona kai mun gani ba gudu za mu kara ba dama kuma na kara ka farka ba za mu malo ba wanda duk ya sirare ya dole za ta zubi da ruwa kin shikin mu mun dauka dole za mu kamuwa dandanan miyar daɗi an daɗe da sakalwa ɗan johar mu mun kama a tiku ba mu gumawa tun da mun rike nan za mu yanzu san kowa ga balaraben gwamna shi za mu ba wani ba ya kuma abinci ba za mu kana zabe ba ayi mun gani ba gudu za mu kara ba da ba gudu kuce a fannoni kun mu'amala ba gudu yayi daban a gwamnoni kun mu'amala ba gudu yayi daban a gwamnoni ko a juriyar aiki ba ta inda yayi rauni kyautata wa kowa duka bu ma bu kaulani tun gila ashe ba zai ji dadi ba tun da ruwan farko sai ku zo mu je gona kai mun gani ba gudu za mu kara ba dama kuma na kara ka farka ba za ta mu malo ba gwamnatin ta kowa ce gwamnatin talakawa ko shiga cikin talakawan ka ya da nan gawa ba ka mazgunawa ka kyamatar kowa dan adawa ya za ku yi tun daga gugagewa taswira da zane su ne cikin idan kowa yanzu ke fita canja ban ga bai musawa ba ya kuma abinci ba za mu kana zabe ba kai mun gani ba gudu za mu kara ba dama kafu kun sani a jikin sa ake ganin tozo kai mun gani ba gudu za mu ba wajen gwarzo dan gida ya dauka doshi a gona sai kan zo
zama cikin tsira ba za mu ƙara zabe ba ba zai turme ba in yazo ku ce a ba za ku sake zabe ba ke ku mun sani hanzi babu inda bai je ba malami ba zai bar ta wada ya dauki allo ba jahili ba zai taba daidai na mai karatu ba ke ku mun ba za mu dauki turmi ba kai mun gani ba mu za mu kara ba da ma kuma kara zafin ka ba za mu zama bayo ba yan karo da furman duze ya she akwai fama kai dai kawai ba ku ni kan kuma amince ma dan alani a tuntuna kai wa gabi ya furma ba na shan madi tun da akwai zuma da alfarma ba na shan madi tun da akwai zuma da alfarma wanda duk ya dau ba gudu bai rabon azanci ba shi ku kana mai batun kwariya kwariya ta mu kwariya wa zai mu sa wazance ya kya kutun da mun dace ba za mu sake zabe ba Zazzabi.